wata mata ce nake so kullum ina bibiyarta, in har na kama ta kubce min haka dai nake shan wuya. Wata mata ce yake so kullum yana bibiyarta, in har ya kama ta kubce nan haka dai yake shan wuya. zo in baku labari na kuyi ta jantawa, wata mata ce nake so in na sake zan yi rasawa, sananin kyau da kamala na ta yasa na yi rikicewa, na tabbata kai ma in har ka ganta za ka yabawa. Wata mata ce yake so kullum yana bibiyarta, in har ya kama ta kwabce nan haka da yake shan wuya. A farko kafin in tunkare ta sai da na zauna na roƙi Allah ta'ala ya sa ta ga kwarjina, sannan idan na same ta ta nuna mini kauna, kuma kar ya zam sanadiyar samunta in rasa raina. Ba rana kullum ina neman ta, gurin da ke a cikin rai in same ta ne manufata, ina hango ta kafin in je sai ta bata, haka shi yake ban tsoro kuma kullum ina jigata. Wata mata ce yake so kullum yana bibiyarta, in har ya kama ta kwabce nan haka da yake shan wuya. Haka dai a kwana a tashi sai wata rana na yi dace, wasu jama'a ne suke rigima akan ta sun mauce, haka dai na koma gefe na zauna suna ta kwatance, to anan na ji sunanta da halin tana haddace. Duniya mu bi ta a sannu, dan adam kai nazari, mahaluki yana da aiki don kowa bai ga karshen sa ba. Sunanta zana faɗi har sufofinta ba na ragewa, wasu na kiranta da suna duniya mai canzawa, duniya gidan kashe abu jama'a wasu ke ta cewa, duniya budurwar wawa ce haka dai na yi jiyowa. Duniya mu bi ta a sannu, dan adam kai nazari, mahaluki yana da aiki don kowa bai ga karshen sa ba. In ta so ka dace, in ko ta ƙi ka kai kokawa, ita ke sa ɗan adam yi wulakanci ba ya tunawa, ita ke sa aita labari a garin ku kaɗara kowa, ita ke sa a gidan ku a fifita kawai kafi kowa. Duniya mu bi ta a sannu, dan adam kai nazari, mahaluki yana da aiki don kowa bai ga karshen sa ba. In ka bi ta a sannu ka dace lahira ba kunci, in ka ɗauka da girma kabarin ka yayi maka kunci, a lahira ka yi kuka kukan da ya zarta marici, ɗan uwa kai tunani da na sani aiki ya ce. Duniya mu bi ta a sannu, dan adam kai nazari, mahaluki yana da aiki don kowa bai ga karshen sa ba. In ta auri mutum tabbas bai so yayi rabewa,
ita jin daɗi da bushasha bai tunanin rabewa sai ran da ta yi bukata ta sake ka ba shiryawa to anan rabuwa za ta zo ba a jinkirtawa. Duniya mu bi ta a sannu, dan adam kai nazari, mahaluki yana da aiki don kuwa bai ga karshen sa ba. Duniya da kake ji dan uwa akwai ta da daɗi, amma idan ka same ta karka zan mai kauɗi. Karka kyamaci kowa don kuwa hoda akwai ta da faɗi. In ka zan mai yin alkhairi isa ka ji daɗi. Duniya mu bi ta a sannu, dan adam kai nazari, mahaluki yana da aiki don kuwa bai ga karshen sa ba. Mahaluki bai ga ƙarshe nasa ba kuma ya ƙi tunani, yana ta yin hasada da bakin ciki ya ƙi gane. Allah shi ke badawa da hani kai yi tunani, sai ka san da sani hasada ga mai rabo taki ne. Duniya mu bi ta a sannu, dan adam kai nazari, mahaluki yana da aiki don kuwa bai ga karshen sa ba. Mu bi ta a sannu, dan adam kai nazari, mahaluki yana da aiki dan kowa bai ga karshen sa ba. Wata mata ce yake so kullum yana bibiyarta, in har ya kama ta kubce nan haka da yake shan wuya. Wata mata ce nake so kullum ina bibiyarta, in har na kama ta kubce min haka dai nake shan wuya.